jarumar wato Safara'u kwana 90 ta fito ta bada hakuri akan abin da ta aikatawa wato kungiyar masana'antar Kannywood da kuma ta nuna duniya cewa ta yi da nasarar abin da ta aikata a rayuwarta ta baya. Yanzu idan akwai abin da take so a rayuwarta, wannan bidiyon da ta yi na tsiraici wanda muna tare da shi a cikin wannan channel namu mai albarka mai suna Hausawa Kano TV, kai so take daga ta goge wannan bidiyo don ganin cewa hankalinta ya kwanta. Dole sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkanmu da mu da kuma sake saduwa a cikin wannan rana ta mai albarka. Labarai da mudumin su kamar dai kullun yadda muka saba kawo muku zafafan labarai. So yau ma wannan channel namu naku mai albarka mai suna Hausawa Kano TV ya leko wani zafin batu ne na wato jaruman Kannywood wato Safara'u, yayin da ta fito ta bawa mutane hakuri akan abin da suka aikata mutane. Ta san cewa ba ta daidai ba. To mai sauraro, dan adam dai ajizi ne, yana yin abu daga baya kuma ya zo na da na sani. Wannan jaruma an tattauna da ita ne a jiya a tashar wato jaruma Hadiza Gabon, yayin da ta tabbatar da mutane cewa abin da ta aikata a rayuwarta ta baya gaskiya bai dace ba. Yayin da ta fito tana neman afuwar mutane a social media kan cewa abin da ta yi na baya dan Allah tana neman yafiya, yayin da ta bawa wato masana'antar Kannywood hakuri dan ganin abin da ta musu a baya bai dace ba. Kuma ta fito ta yi magana akan wannan zazzafan bidiyon nata da ta fitar a wato kwanakin baya, wanda ya nuna ilaharin jikinta komai da komai ana gani. Yayin da cikakken mutum mai tare shi a cikin wannan channel namu mai albarka mai suna Hausawa Kano TV. Tura sauraro ka ku sha'afa dan ganin danna mana subscribe, kana kun danna mana alamar karara don samun zafafan labaran mu da kuma da zarar mun dora. Mutane na ta challenging akan wannan batu da ta bayyana a social media kan cewa tana neman yafiyar su, yayin da wasu mutane suke cewa idan ta ga wato jarumin nan nata wato Popoto bayanan ne yana jan a dauri, shi isa ta rasa yadda za ta yi, shine take so ta yi mi'ara kuma baya don ganin cewa ta koma waccan masana'anta ta kungiyar Kannywood. Bayan jin hakan, jarumar ta fito ta yi magana a kan cewa mutane masu karancin fahimta su suka fahimce ta a haka, yayin da ita tuban da ta yi har cikin zuci ne, ba wai kuma dan ta koma waccan masana'antar ta Kannywood ba, kuma ba wai dan wato wannan jarumi bayanan ba wato Mr. Popoto. Ta tuba ne saboda ubangijinta, wannan kuma bidiyo da yake yawo tana ta kokarin ganin cewa ta goge wannan bidiyo daga social media. Ta sauraro, dama hakan tana irin faruwa yayin da za ga mutum a lokacin da yana aikata abu baya jin maganar kowa, sai dai rudin zuciyarsa ko kuma ce rudin shedan yana jin sa dan ganin cewa ya halakar da shi. Sai kuma daga baya irin wannan sai ga ta faru, mutum ya fito yana bada hakuri akan abin da ya faru a baya, dan ina ga a lokacin ya samu hankali ko kuma hankalinsa ya dawo jikinsa. Tun da ku ci baka kasance da mu a cikin wannan channel namu mai albarka mai suna Hausawa Kano TV. Kar ku manta da danna subscribe, like and share. Mun gode masu sauraro, mun gode.